Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wadan lokaci. Barka da zuwa darasin nan ta 20 na koyon Microsoft Word 2007. To a wannan darasin da zamu yi yanzu shine wanda ake gyara kuskuren rubutu. Kamar yadda muka sani an yi wannan kunshin na'ura da farko a harshen turanci kafin nan aka fara sako wa'yansu yaren. To idan kai har rajista kuma ko da shike idan muka lura a zaɓin yare sun nuna cewa ko da hausa ma ba wai komai da komai bane suka saka a ciki, ma'ana duk wata kalma da kaga an ja mata jan layi ba ta cikin kamus na turanci kenan, wato dictionary. Saboda haka za mu ɗan dube wasu abubuwa, sannan kuma akwai wata ƙwaƙwalwa da ita take amfani da shi wajen gyara wasu 'yan kuskure ba wuya kana aikin, amma ita kuma tana taya ka daga baya. Saboda haka a gurguje bari mu ga abin da muke da shi bisa kan na'ura. Kamar yadda muke ganin wannan kan maganan an ce the problems of using wrong spanner. To daga gani tunda ya ja mana jan layi wato akwai matsala a wajen. To muna da yancin mu zo mu nan, idan ka gama aikinka sai ka zo ka dubi su kuskuren da aka yi, sai ka yi right clicking. Idan ka yi right clicking zai kawo maka wa'yansu ababai, wato yana tambayan ka shin ko dama wanne ne kake so ka sa sai kai kuskuren. To kaga kaman anan wannan wrong shine asalin abin da ya kamata mu sa. Idan muka ce a, to nan da nan sai shi ya gyara, sai ya maye gurbin wanda ba daidai ba. Idan muka zo nan mu ma za mu iya gani an ce it seems that what can go wrong. To kaga wannan shine asalin abin da ake so a canza. Idan ka yi right clicking in ka ce can, to shi kenan ya gyara matsalar. To idan ka zo na gaba za ka tarar da cewa akwai wanda za ka ga ko ya saka maka ruwan bula, wato ita layin ko kuwa koriya. Idan har ka ga ya nuno maka haka, to kalmar tana nan a harshen turanci, sai dai ba wuya baka saka ta daidai yadda ya kamata ba. To yanzu wannan idan muka yi right clicking za mu ga ashe manufar shine bai kamata ka ware can da not ba, wato ya kamata su haɗu a gu ɗaya. To idan muka danna, to shi a wajen shi shine daidai. To idan muka gangaro ƙasa haka za mu ta ganin su, sai mu zaɓi wanda dama asalin shine manufar tamu. Sai mu zo mu ce split, wannan ma haka sai mu ce force applied. To sannan kuma idan akwai misali wasu kalaman, bari mu gama da wannan sai ka gani. Idan ka zo nan take, nan seriously, sannan kuma tools for. To mun kammala kenan. To misali bari in ce suna, kaman in ce, in aka ce Usman, to kaga babu shi a harshen turanci. Sannan idan muka ce and Abu, idan muka, to kaga duka wannan babu shi a harshen turanci. To amma akwai wanda zaka iya ga ita na'urar cewa ka share ta, haka muke son ta. Ko da shike duka wannan layukan da kake gani, idan har zaka buga ta ne a na'urar buga hoto, wato a printer, to wayannan layukan ba za su fito ba. Wannan ya nuna maka da 'yan kuskuren da kai ne kafin nan ka tura ko sako. Ba wuya idan ka tura inda ana so a ga cewan ya kake, ko kana da wani masaniya akan wannan filin, idan aka ga shirmen ya yawa sai a ce wannan ma kaman ma bai san wasu abubuwan ba. To saboda haka idan kana da suna ko wasu kalaman da ba kana so ka gaya ita na'urar cewa a barta a hakan, kai ka san me kake nufi. Idan ka zo ka yi right click kaman a Usman, sai ka zo ka nan sai ka ce ignore, shi kenan. Idan ka zo nan Habu ma sai ka ce ignore. Sannan kuma akwai tarin da zaka samu da dama a ciki, zaka iya cewa ignore all, ko kuwa idan kana so nan gaba idan ta ga Habu ta gane cewa wanda dama ka san da zaman wannan kalman ce, sai ka gangaro nan sai ka ce add to dictionary, wato ka ƙara akan kamus na ita Microsoft Word da ke na'uranka, saboda gobe idan ta sake ganin Habu shi kenan. To yanzu kaga idan muka zaɓi add to dictionary,
To yanzu idan muka ce za mu sake rubuta habu, to abin da ya sa ya taho mana da wannan ba wai don bai sani ba ne a ƙwaƙwalwan ba, saboda abin ke tambaya za a yi habu da habu kuma su sake matsowa kusa da kusa. Amma mu duba idan na danna enter wato don in gangaro ƙasa, idan na ce habu na yi gaba, kaga ba matsala. Wato shi na'uran ya ga cewa bai cancanta a ce habu da habu guda biyu ba, amma akwai yadda kaje za ka iya cewa ba damuwa. Yanzu bari mu ce right click mu gani, kaga na ɗaya ya nuna mana cewar ba mu sa babban harufa ba, amma bari in rufe babban harufan, bari mu mayar da babban harufan sai mu ga me zai sawwaka. To kaga yanzu ya nuno mana cewa yanzu fa ba wai dan babban harufa ba ne. Idan muka yi right clicking, to kaga ya ce delete repeated word, wato ya ga an sake nanata wannan kalman kenan. Idan na ce haka, to ya cire wannan ya bar guda ɗaya. To kaga amfaninta kenan. Sai dai akwai wani abin da nake so kuma ƙara sani. Idan muka zo mu nan wajen tambarin nan tamu, muka zo inda aka ce word option, to akwai wa'yansu gyaraki ko kuma in ce sete-sete da za a yi a nan, musamman ma sashin proofing. Idan ka zo ka nan akwai inda aka ce auto correct option. Idan ka zo ka zaɓi nan, za ka tarar da cewa yana gaya maka cewa menene da menene zai gyara ba tare da an samu matsala ba, wanda ko kana yi shi a ta baya zai na maka gyara. Na farko dai idan aka sa manya-manyan harufa guda biyu, to ya gyara. Idan ka ce ka amince, shi kenan zai ci gaba. Na biyu sai ya ce capitalize first letter of the sentence, wato ma'ana idan za ka fara sabuwar rubutu a layi, ko kuma ce bayan ka samu sakin layi wato paragraph za ka fara rubutu, ya tabbata cewar harufar farko babba ce ba ƙarama ba. Idan ka ce to idan ka yi kuskure, musamman ma sunan mutane, idan ka fara rubutu ya kamata ka sa harufar farko ya zama babban harufa. To idan ka ce haka, to kana rubuta ko da ka sa ƙaramin harufa ne, in ya gane zai ƙara maka shi, musamman ma in tana farkon layi. Sannan kuma na uku, wanda mun riga mun caka, muka ce capitalize the first letter of table cell, wato yadda muka yi teburi ɗazu, duk wani kalman da kake rubuta a cikin teburi, in dai ko da ƙaramin harufa ne, zai tabbata cewa na farkon babban harufa ce. Sannan idan ka ce capitalize names of days, wato na kwanakin ranaku kenan, sunayen ranaku, Monday, Tuesday, amma kusan dai idan ka zaɓi turanci kenan in ta gane. To haka ne yake kasancewa. Sannan kuma correct accidental usage of caps lock key, to ba wuya kana so ka danna ita caps lock mai da rubutu su koma manyan harufa, sai ko ta yi gyara a kai. Idan ka amince, shi kenan. Amma kafin mu gane me muke faɗa a nan, bari in koma sai in yi wani rubutun kafin nan. Bari in ce cancel, ma sake dawa. To a nan wajen idan na gangaro ƙasa, sai na ce Wednesday, sai na yi gaba. To kaga anan ya ja min jan layi, ba wai dan ban rubuta daidai ba, amma dan ban rubuta yadda ya kamata ba. To sannan kuma idan na ce bari in rubuta Ghana, wato manyan harufa guda biyu, sai na sa ƙanƙanana haka. Sannan kuma akwai wanda aka ce a farkon layi, wannan shi ma farkon layi ne, amma kwanakin wata ne. Sannan kuma bari in ce ƙasa kuma, sai in ce farko wato na sentence, sai in ce transport. To kaga wannan bai nuna mana cewa mun kuskure ba, amma muna so ne a yayin da muke rubutu kawai yana gyara mana tamu kuskuren. Saboda haka a gurguje bari mu je mu yi sete-seten, sai ku ga yadda take aiki a bayan fage. Kada a shagala. Idan muka hauro nan, sai muka ce word option, sai muka zo mu proving kenan, sai mu je nan auto correction option. To idan muka zaɓi wannan, wato mai kuskuren manyan harufa biyu, wannan mai kuskuren mafarin rubutu,
wannan mai kuskuren sunayen kwanaki, sannan kuma wannan mai kuskuren idan aka manta a danna ita madanin nan ta cablocks. To idan muka ce haka sai muka ce OK, idan muka zo muka ce alaman tsayawa, to idan na gangaro ƙasa sai in fara transport. Idan na yi gaba kaga nan take ya gyara. Idan na zo ni na ce Wednesday, idan na yi gaba kaga ya gyara. Sannan idan na sake yin gaba sai na ce Ghana, wato da manyan harufa kenan, sai na ce in koma ƙanƙanana sai na ce A da N da A. Idan na yi gaba to kaga da shike na yi kuskuren manyan harufa guda biyu, amma shi ya gyara min yanda nake so. Saboda haka ne ita wannan Microsoft Word take sauƙe mana aiki a yayin da muke yi koda akan tafiyar gabaki ɗaya. Ina fatan ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ka fahimci wani abu akan wannan abun. To na gode domin kasancewa da kai daga farkon wannan darasin zuwa lokacin nan. To mu haɗu a darasi na gaba. Na gode.